Musa wasu za su wuce, na san wasu za su tike, yunwa na ta kisa. Allah ka kare dukkanin talakawa. Allah sarki ina tuna talakawan ƙasata, a wasu lokutan na kan ji tamkar in fusata, amma ba komai haka ubangiji na ya kadanta. Wai a ƙasar da aka kirkira mana talauci, aka bar yara da mata suna barace ake kokarin kulle mu a gida ba abinci, gashi kun ja mu milan bayi suna ta mace dan bukatar kanku kuke cutar da al'umma, kuma wasu kuke mu dinga kallon ku da kima. Abin da kai ci in na tuna ku musulmai ne, amma kun dauki duniya kamar wajen zama ne, ba ku dinga tunawa lahira ai matattara ne. Duk inda rabon mu yake, ko da ku ba mu ko ku riƙe, na san baya tike, dai rabon mu ne tabbas ya zo. Batu muke kan talakawa da rayuwa ta yi musu tsawa, wasu sun zama togawa, yunwa tana a gidan kowa, kuma ta su suka zaɓe ku, yarda su duka tana kanku. Allah sakawa talaka duk wanda ya cuci talaka, Allah na roƙe ka tunda ba sa san ko. Idan da rabon mu abubuwa wanda zai hana mu, in Allah ya kare mu ba shaken da zai taba mu. Allah kai wadaran wanda ya dagan kafa, magana ce ba kage hutoji na zo in kafa, ya mu da kazar mu a cinye a hada mu da kafa. Kuna tunanin Allah na yafa haƙin wani ne, ko kuna tunanin talakawa za su yabe ku ne? Duk abin da kuke yi mana muna sane daga baki har zuci, muna fita Allah ya isa ne. Karfi da yaji washi talaka baya da yanci, tunda kun hana shi fita domin neman abinci. Mun gama shirin mu akan mu ga zalunci, bayan lockdown mu ga shagen da zai zo karɓar cin hanci. Allah ka saka mana haƙunan mu ka bi mana da mu da iyayen mu, rahamar ka Allah kai mana. Allah ka saka mana haƙunan mu ka bi mana da mu da iyayen mu, rahamar ka Allah kai mana. Tunda kun fi karfin mu ai ba ku fi karfin Allah ba, in Allah ya so ganin mu a daura ba aiki ba, wallahi sai mun faɗa ko da jin mu ne ba za ku yi ba. Yan kasuwa dangin cuta, ina kuke mamugumta, daga jin wannan abu ya faru kuka sa kaya tsada. Kun sa wasu sirrance, wasu sun susuce, wasu sun bar duniya ma ƙarshen zance. Allah wadaran manyan mugayen yan kasuwa daga jin sararwa sun sa farashin kaya hawa, madadin a ce canji daga kai ya fara samuwa. Abin takaici muna gab da shiga watan abuwa, to ka sani ka yi nesa da rahamar Allah, ka sa wasu a damuwa kai ka shige daula, madadin share hawaye ka silarin kwalla ga al'ummar musulmi, wallahi ka sani kai illa. Allah ya gyara. Go mix.